بسم الله الرحمن الرحيم ولا ولم فائدوجين فيكه درر فقهية فيكهم أبا بن شيدة شاهد أن تنتنشي منيني هرم من فقه الأطعمة والأشربة أسلي أبا بن شيدة شاهد دكانزو هلني سوى دفدن الله تعالى ياكو متاني كتشيدة أبين دكي بايان كسا هلال ميداني sai abin da nassi aya ko hadisi yazo da haramcinsa misalin matacce da jini da namar adade da kuma giya da makamantan haka yana daga ababen da shari'a tazo da haramcin amfani da su na daya duk abin da ya tabbata cewa yana cutar da mutum to haramun ne a ci shi ko a sha shi saboda fadin Allah ta'ala kuma kada ku kashe kayukanku na biyu ababen ci da sha na najasa saboda fadin Allah ta'ala kuma yana haramta musu ababe masu dauda kuma ababen kyama don haka Allah ta'ala yayi nassi a cikin wannan aya cewa duk abin da khabith ne to haramun ne ai amfani da shi a ci shi ko a sha shi kuma lallai abu mai najasa yana daga cikin ababe masu dauda ababen kyama na uku ya haramta ai amfani da dukkan abin da ke sa maye da dukkan nau'ukan su saboda fadin annabi sallallahu alaihi wasallam duk abu mai sa maye giya ne kuma dukkan giya haramun ne musulmi ya ruwaito shi na hudu yana daga al'amura na haram waɗanda suka yadu a wannan zamani kuma wajibi ne akan mutum ya nisance su sa'annan ya tsawatar wa mutane akan su shan taba saboda taba tana daga ababe masu dauda kuma amfani da ita akwai cuta ga jiki da rai sa'annan tana sabbaba wa jiki din cututtuka wanda ba sa warkewa masu halakarwa kuma lallai al'amarin cutuwan da ke jikin taba ya tabbata a bincike na likitocin wannan zamani ya haramta a sha kwayoyi masu wartsakar da mutum da tayar da shi daga bacci ko kuma waɗanda suke sa bacci din sai dai in akwai bukata da ta sa haka kuma aka samu wasiya daga likita gwani wannan kuma haramta wa mutane shan ababe masu fadakar da su su hana su bacci ko kuma su sa su bacci saboda abin da ke cikin su na cuta ga wanda yake amfani da su Allah ta'ala ya kiyaye wallahu ta'ala a'lam.